fasaha. To alhamdulillah tun kafin ma mai girma gwamna ya bani wannan mukamin ya ce yanzu ni ma in gwada abin da zan iya, gaskiya an sa abubuwa da yawa a kan hanya na kokari a bunƙasa samun ruwa a cikin garin Kano. Da akwai kudaden da kasashen waje suka turo suna so a yi aikin ruwa, wanda in Allah da nan da lokaci kaɗan daga water board za a fara gyaran calawa, a kokari a ƙara bunƙasa tambarawa, kuma a je a kokari a samu inda pipe bai kai ba a cikin garin Kano da ya kokari ya kai a sa mitoci, don mutane da yawa sai kaga ba sa son biyan kuɗin ruwa, amma in aka samu ruwan ina ganin cewa za su kokari su biya. Dalili kuɗin da ake sayan ruwa yanzu a jarika, in aka tsaya aka duba inda ruwan ake samu, kowane magidanci ya tsaya ya lissafi zai ga cewa zai samu sauki a cikin harkar ruwa inda zai biya gwamnati. Kuma da wannan kuɗin ne ake kokari a juya, yadda na yi bayani ɗazu, gwamnati tana da matsaloli da yawa na al'umma da ya kamata su kokari su taimaka a kai. Ba za a ce koyaushe za a dawama akan harka guda ɗaya ba. So nan da lokaci kaɗan insha Allahu za a samu daman da za a kokari a samu waraka a cikin harkar ruwa. Amma duk da na ce nan da ɗan lokaci, ba fa gobe ko jibi ba za a samu, dan na san ɗan adam in kai mishi albishir yanzu yana buƙatar gobe ya ga sakamakon albishir ɗin nan. Aiki ne mai wahala, dan aka zancen pipe sai an zo an fara fashe-fashe, ana laying insu, sannan a zo a yi testing. Su ma'aikatan ruwan guda biyu da ake kokari a gyara a cikin shekarar nan mai zuwa da shekara na gaba, sai an odarin kayan, sai an yi oda na kayan sun taho, sannan a samu 'yan kwangilan da za su zo su yi, do a zo ana a kokari a yi wannan aikace-aikacen gaba ki ɗaya. So in Allah da dai kafin gwamnatin nan ta sauka ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, insha Allah za a ga ci gaba sosai a cikin harkar ruwa. Allahu barakatu. Na farko dai sunana ambassador Mu'azzam Bala mai riga, kuma ambasadar zaman lafiya a cikin ɗalibai na jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, wanda muke wakiltar shugabannin ɗalibai na West African Student Union wasu na under Nigerian zone, under office na speaker na Najeriya. Dan kuma makasudin abin da ya kawo mu jihar Kano, kuma ya kawo mu wannan ma'aikata mai albarka, wato office ɗin kwamishina na ruwa na jihar Kano, kuma uwa kuma baba ɗalibai na Najeriya gaba ɗaya, wato honorable commissioner ministry of water resources honorable Sadiq Aminu Wali. Dan kuma abin makasudin da kuma ya kara kawo mun kawo mai ziyara ta girma da girmamawa, domin mu zo mu ji irin tagomashin da yake yi a jihar Kano, wanda wannan dama da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwamnan jihar Kano ya bashi na ya rike wannan ma'aikata ta ruwa, wanda mun bacin ziyarar da muka kawo mai mun bashi lamba ta girmama daga wannan platform na West African Student Union, wato award as an icon of youth development, wato icon ne na yanda yake tallafawa a cikin youth development, especially bangaren ilimi da matasa gaba daya.